بسم الله الرحمن الرحيم أيكم ما هجتي أكوانكين تشريق قداء أكو أكوانكين دا أكي كيران سو أيام التشريق قداء أكو نيسوني ران الشاء ليا دشاء بيو دشاء أكو نوتنزو الحجة أمباس ونن سوناني أيام التشريق غمالغن الدتفي شهر تما لمي سبو دا متاني سنكسن شي سنابو سردا نامن ليا سيسو بيتر دسو سبجي سو سبينر دسو دومين سبوشي wasu malaman kuma sun faɗi wani dalilin ba wannan ba kuma akwai wani ne daga cikin waɗannan kwanaki guda uku mahajjaci Amina zai jefi wuraren jifa guda uku wato karamin da matsakaici da kuma babba babban shine yafi shahara da Jamratul Aqaba sai ya jefi kowanne daga cikin guda uku idan lokacin azhar yayi da tsakonkwani guda bakwai a jere zai kabbara a lokacin jefa kowanne dutse yana mai cewa Allahu Akbar zai fara da wurin jifa karamin wanda shine yake kusa da masallacin Khaif sa'annan sai ya dan tafi gaba kadan sai ya tsaya yana fuskantar alƙibla yayin dogon tsayuwa yayin addu'a alhalin yana dage da hannayensa guda biyu sa'annan ya jefi wurin jifa na tsakiya sa'annan sai ya tafi ta bangaren hagu sai ya tsaya yana fuskantar alƙibla yayin dogon tsayuwa yayin addu'a alhalin hannunsa yana dage a sama sa'annan kuma ya jefi wurin jifa na uku amma daga nan kam sai ya juya ba zai tsaya a wajen ba kuma ba zai yi addu'a ba idan mahajjaci bai yi yayi dogon tsayuwa ba a wuraren jifan nan to sai ya yi tsayuwan gurgudun abin da ya sawwaka masa don ya raya dai wannan sunna wanda mutane da yawa suka yi watsi da ita duk wanda kuma ya gama jifan sa a ranar 12 yayi 11 12 to yana da zabi in yaso sai ya jinkirta ya sake kwana daya a mina din dan ya sake yin jifar ranar 13 a lokacin azhar in kuma yaso sai ya gaugawa a ranar 12 ya bar yankin mina ko kauyen mina ya taho gabanin rana ta fadi zuwa ga makka a wannan rana ta 12 din sai dai kuma abin da yafi shine a jinkirta dan ayi jifan 13 saboda shine aikin annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ta'ala yana cewa ku ambaci Allah a cikin kwanaki kidayeyu kuna jifa a cikin su to ku ambaci Allah a cikin kwanaki kidayeyu duk wanda ya gaugawa a cikin yini biyu 11 12 ya kammala jifan sa babu laifi a gare shi wanda kuma ya jinkirta babu laifi a gare shi ga wanda ya bi dokokin Allah yayi takawar Allah idan mahajjaci ya bar mina ya kammala ayyukan hajjin sa gaba daya sai ya so ya tafi zuwa ga garin sa ko kasar sa to lalle ba zai fita daga garin Makka ba har sai yayi dawafi dawafin da ake kiransa dawafin bankwana kuma wajibi ne wannan dawafin ya zama shine karshen abin da mahajjaci zai aikata shi a Makka don haka idan yayi wannan dawafi na bankwana baya halatta ya ci gaba da zama a Makka din ko kuma ya shagaltu da wani abu sai abin da ke da alaka da wato shirye-shiryen tafiyansa da kuma bukatunsa na barin wannan gari idan kuma mahajjaci ya ci gaba da zama a garin Makka bayan yayi dawafin bankwana to ya zama wajibi akan sai ya saki dawafin bankwanan a lokacin tafiyansa da barin sa garin Makka domin ya zama karshen abin da dai ya aikata shine dawafin dakin Allah Abdullahi dan Abbas Allah ya kare yarda a gare su yace mutane sun kasance suna tafiya ta kowace fiska suna tafiya a kowani yanayi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ɗayan ku ya bar garin Makka har sai ya zama ƙarshen alƙawarin sa shine sabunta alƙawari ta hanyar dawafin dakin Allah wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi wallahu ta'ala a'lam.